Salamu alaikum. Hello. Ina jin ka. A kana maka na malam dan guda. Ina jin ka. Na ji an ce za ku bai wannan mutumin mai kunnon nan takarar gwamna. Ya. Wannan mai kunnon mana. A'a ba mu haka da su ba. Ai tsaya ka jin ga maka dan kwali ne ya faɗa. Ai hula ba ta mistake. Kuma mutumin da kuka ce ciwon hauka ne da hi. Kuma ko ya ku dauki takarar gwamna ku bashi. Muna da tsirara ma. Bayan tsirara muna da certificate din. Ko certificate din na gidan mahaukatan yana nan. Muna ina nan mutane. To kaga bai kamata dama ku bashi ba. Mutanen jihar Kano sun gane gaskiya kuma an gaya musu cewa ba shi da hankali yanzu kuma a dauko a yaba ya takarawa zai bashi. To malam dan guda. Ina jin ka. Hello kana jina? Ina jin ka. Wai malam dan guda. Wai yanzu Kano waye kamata a tsayar ne? Na ji fa gaba ɗaya ana hankali ya koma arewaci ba. Ka jin gaya maka duk duniya yanzu Barau Jibrin Mali ake. Kowa Barau Jibrin Mali yake saboda an ce shi ne cancanta ba ma an ce ba ilimin sa ya kai zai iya turanci a majalisa. Come to know if you represent it for your offices ba za su iya ba amma shi zai iya yi. Alo malam dan guda. Ina jin ka. Kuma fa ka san an ce mutum mai albarka. Kuma mutum mai alkhairi mala'iku ma suna son sa. Ya kake wannan magana? Kaga fa mala'iku ma maliya suke yi. Alquran shi suke yi. Kuma bayan haka kana jina? Ai kadimul Islam ya riga ya warware gaskiya ya ce yan yawu ne ƙarya suke yi. Shi ya zaɓi cancanta ya zaɓi wanda mai ilimi jihar Kano gada ta sai mai hankali. Kuma yi wancan shugaban wancan ɗin mai fuskar katun ɗin nan. Wannan shugaban abin nan ɗin gaba ɗaya fansar. Kai. Yi aike. Ka ji in ga maka. Yi ma haɗuwa zai. Ka ji kai. Ka ji in ga maka. Ka taɓa ganin ɗan sarki a her. Dan sarki baya kasar sai dai bawa. Allah ya ji kan Ado Bayero. Amin dan Allah ya gafarta masa kuma Allah ya taya Aminu riko. Wannan kujera da yake. Kaga Isiyaku kana jina? Na jin kai. Isiyaku Abubakar Balan. Shi ma ya ce a gaya wa talakawa da mutanen jihar Kano da masu biyayya ga Barau Jibrin Mali su ci gaba da yi. Da kuma honorable Murtala Alhassan Zainawa. Zainawa. Ya faɗa. Kana jina? Ina jin ka. Ai kar ka manta akwai wannan mutumin mai martaba mai daraja mai ɗaukaka. Wato Yahuda ɗan kaba. To akwai shi Tima da ki kunci shi ma jagora ne na tafiyar Barau 2023. Akwai ɗan karamin su babban sannan ma. Hello kana ji da? Ina jin ka. Akwai ɗan karamin su babban su wato wannan da ake faɗin Abba mai katala. Yaron nan Abba mai katala ɗan kululubi. Ɗan Abba mai katala wannan ɗan bulbul da ɗan. Shi kansa yanzu sanata ɗin ya yarda da amintarsa. Kuma hi balan din nan ma fa karka duba balan fa magana ce ta gaskiya bayan ƙarya. Yun leader gobe ne shine yaro dan kankanin yun leader na gobe. Yanzu ka kwantar min da hankali. Yawa to abin da na amma kai wayannan yan dafara ne ka dai na bin yan dafara da yan yawu makareta ne hello kana jina ina jin ka da Allah da Annabi ka dauko takardar certificate nan ta haukan nan hadar zan turo ma tsiraran zan turo maka yawa tsiraran zan turo maka tsiraran to nagode ka bude WhatsApp nagode ka bude WhatsApp to sai ta ba kwana baraushi kuka haka